Wato kun ga yadda muke video haka muna dorawa, akwai mutane da dama da suke video online din nan suna dorawa a social media. Baya da wahala, sai idan kai ne ka dauki abin da wahala. Ku zo na nuna muku wani abin. Normally ina amfani da light guda biyu ne, musamman wannan setup din. Ina amfani da tsohuwar waya ne, wata iPhone 6s ce. Normally iPhone 6 ina ga kusan some time din da ake ba ma kowa zai iya sa kudin shi ya siye ta ba, saboda you are limited to wasu abubuwan ko application da zaka iya budewa akan wayar. So point of this, ina so kawai kusan cewa ko me kake da shi akwai hanyar da zaka iya bi ka sarrafa shi ta yadda zai amfani ka ta wani gefen. Kada ka bari wani ya deceiving ɗinka cewa wai baka da abu kaza ba za ka iya fara creating content ba. Idan har kana so ka fara creating content, ka sani ko me kake da shi, kowace irin waya ce zaka iya fara creating content. The most important thing ya zama na cewa message inda kake so ka yi passing across